dai ka gani kallo saboda rage kiba. Kai sako daga Ingausa TV sai fa na kalla. Shot kai banda data kai shot kai wayo Allah kai da gani kuma fin din nan kake kai ya a garin ne kwanan da Allah ko za ka dan buɗe mu wasu wani fin ne daga Ingausa TV nake son Allah kai da gani ne wai data ne kake ta wannan abu sai mana san cewa MTN suna ba da kyautar datan Glo ga wani mai amfani da Airtel ba. She what? Ba gani minti nawa awa kan cewa MTN suna ba da kyautar datan Glo ga wani mai amfani da Airtel ba. Cewa MTN suna ba da kyautar datan Glo ga wani mai amfani. Ma fa yare na ma hankali amma ba komai laifi na ne. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun